mu kasar India da ke da GDP din dala triliyon 3 da biliyan 400 ministan mu ta kudi a motar naira miliyan 20 take zuwa aiki. To mu kuma kasar Holland da ke da mafi karancin albashin naira miliyan 2.600 prime minister mu akan keke yake zuwa aiki. To kuna ku wasa ne. Ai mu kuma kasar Canada da ke da mafi karancin albashi naira miliyan 2.900 ministan mu ta kudi a kasa take zuwa aiki. Kuma unku yayi yawa. To mu kuma a nan Najeriya da muka gagara baiwa ma'aikata mafi karancin albashi naira 62,000 amma mutum naira miliyan 140 muke tuka. Jira. Wannan naira miliyan 140 din ba zai rage wa talakawa mazaɓar raɗaɗin talauci ba? Ka a Najeriya kake ban san hauka. To ai kaji kuma fa. A ƙasa kake so in je aiki? To kawo mota mai sauki mana kamar ta naira miliyan 20. Kai ka san yadda titunan Najeriya suke kuwa? To wannan ba hujja bane da za ku gyara titunan? A maimakon sayan mota za ta iya bi ta kai. Gashi yanzu talakawan ku kullun sai mutuwa suke akan titunan. Kuma babu tsaro sai sata mutane ake yi. To ba kun shawo kan matsalar ba ta dawo da tsohon takin ƙasa? Karfin baki. Ai doka ta ce za a iya saya mana waɗannan motoci. To wai jira. A shekara sau nawa kuke barin Abuja ku je mazaɓar ku? Na ruwanka. Ina ma da motocin da suka fi wannan tsada. To me yasa ba za ka amfani ɗaya daga cikin su ba? Sannan naira miliyan 140 na saka cikin albashin malamai. Ayya, sorry, hakuri da Allah. Ka bata min rai, zaka gani sai talakawan Najeriya sun zage ka saboda wannan cin mutuncin da kai mun.